kallo kuna biye da mu a cikin shirin biki da muke kawo muku taron kafar sada zumunta ta Twitter inda mutane da dama suka halarta. A cikin wannan lokacin ana tafka muhawara tsakanin mawaka da 'yan masana'antar Kannywood da ma sauran mutane. Masu kallo kada ku je ko ina, ku tsaya mu kalli wannan muhawarar tare da ku. Discussion now is the impact of internet and social media on our society. Abu ne da muke so za mu discussing based on background ɗin kowa, saboda abu ne muke so mu ƙara ilimi daga mutane daban-daban kowa ta farke shi domin ya zama cewa mun tare da baki ɗaya. Na farko muna da Malam Salihu Tanka ya kasai, ya excellency sa, ‘yan takara da ya fito a zaben da ya wuce na takarar gwamna a nan Kano. Muna da Alina Lynch wanda mawaki ne, wanda shi ma Kano yanzu ta yi adoptin ɗin shi daga Ibadan. Muna da Malam Gashash, shi ma ɗan kasuwa ne, wanda inda harka ce ta kaya su ne manya-manya a wannan fadar. Sannan muna da Kwallon Ɗorayi wanda filmmaker ne, wanda a kusan kowa a nan da ya san shi ya ba da gudunmawa sosai a harkar Kannywood industry. Sannan muna da Mustapha wanda dai za ku gane shi da Yellows. Wasu bayanan ma dai ba sai mun faɗa ma aka shiga Twitter za a iya nan sassamun bayanai. Yaro ne wanda yake sa himma sosai a wajen abubuwa especially wanda suka danganci social media ita ma kuma Twitter. Masha Allah muna muku duka barka da zuwa. Wannan abu ne muna da wasu ɗan ground rules. Muna da ‘yan tambayoyi ne ba tambayoyi ba, abubuwa ne da muke buƙatar discussion. Kowa in aka ɗauko miki yana da minti 2 ya attend wannan abun saboda ya zama cewa bayan muna kokarin passing message ɗin mu mutane ba su gaji da mu ba. To, farko ma wani bibin da baki ɗaya by internet da social media. Social media we are considering it as wani kamar different platforms da ake using those as a means of communication, sharing ideas, da anything that has to do with that. Internet ɗin kuma za a iya riga da shi kamar shi ne wannan backbone ɗin wanda yake ba da source da wannan communication ɗin da